wannan ita ce yarinyar da zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai da na karanto wai an bude group a WhatsApp na class din su. To kun san group din students dama ana bude shi domin abin da ya danganci karatu, lectures, test da kuma wani bayanai. Sai aka samu wasu suke turo abubuwan da ya danganci addini sai ita kuma ranta ya baci har ta turo wannan voice note din. Inda zai faru da mu dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna ba wai an yi group din ga dun ture abubuwan banza bane fa. An yi dun pass you in akwai test in an bada assignment a tura ba wai abubuwan banzan ga za ku tura muna ba manzon Allah din mi an buro ba. Na farko dai babu dokar da 'yan Najeriya muka fi saurin karya da ta wuce ta WhatsApp group. Wani group din za a bude shi don koyar da ilimi kaza za ka ga wani yana tallan kasuwancin shi a ciki. Akan me zaki bude baki ki zaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ya miki? Ba manzo Allah ya kamata ki zaga ba wanda suke turo abin ya kamata ki zaga ba Annabi ya kamata ki zaga me ya miki shi? Kafin na shiga cikin magana ta bana bin bayan daukan doka a hannu ko ta waye domin in dai har kowa yana da mai tsugunna ya dauki doka a hannun shi hukunci ba ma bukatar hukuma ba ma bukatar shugabanci kowa ma zai daukan doka da hannun shi kenan. Amma ta ɗaya bangaren bata kyauta ba. Wani irin renin hankali ne ke tare da ke da har zaki shigo tsakiyar mutane ki zagi abin da suka fi so. Rashin kyauta da renin hankalin ya isa ba manzon Allah ne miki abba wani ne ya turo abu cikin group sai ki zagi wanda ya turo ba manzon Allah ba. Duk wanda ya sanna a platform din nan bana bin bayan a zagi addinin mutum kowaye. An zagi Jesus ma na fito nayi magana barantana a zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya respecting addinin kowa. Kai musulmi kada ka zagi addinin wasu, su ma kada zagi addinin ka. Kowa ya zauna lafiya. Amma saboda wasu kalilan sun turo abubuwa cikin group ke kuma sai ki bude ki zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke din banza ke din hofi. Abokina wallahi tallahi dazu dan India ne saniya suke bauta a garin su mun je cafeteria cin abinci aka kawo mana naman saniya beef nace ba zan ci naman saniya ba saboda ina respecting addinin shi ba zai ji dadi ba ya ga ina cin naman Allah shi. Da farkon haduwa ta da shi dariya yake bani amma daga baya sai na gane ai addinin mutum ne dole ka respect din abin da yake bautawa. A takeice da yanzu sun mata dukan mutuwa bacin ta mutu suka sa mata tayoyi suka kone ta. Ga kuma statement din da gwamnatin Sokoto ta saka akan abin da ya faru. Allah ya samu lafiya. Ba mu da amfani wallahi alazim inda a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu jiba ido mutane wallahi gwanda mu kare gabaki ɗayan mu wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taba annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abunda no going areas ne wuri ne da ba a taba shi ai shiru a shirye muke gaba da jinin mu. Farkon magana ta cewa ta yi ai abin da ya faru gurubu ne suka bude na WhatsApp nasu na ɗalibai na makaranta. To ina jin wasu cikin musulmi suna tura wani abin da yake da alaka da musulunci. Sai ta yi audio ta watsa cikin group ɗin tana cewa mu fa mun buɗe group ɗin nan ne don mu ɗalibai mu rika yaɗa abin da ya shafi test ko assignment ko jarrabawa ba abubuwan banzan kunne za ku rika tura mana ba. To abubuwan banzan kunnan me take nufi musulunci me ya nuna wannan ne don a gaban magana ta sai ta ambaci manzon Allah ta tura masa ashar. To kaga ta zagi musulunci ta zagi manzon Allah. To in ba nauyin ta aka dauka dan a wargaza kasar nan ba me ya shafi manzon Allah ciki me ya shafi musulunci a ciki illa iyaka kawai sai ki ce a'a mu an bude group din nan ne don a rika sanar da kowa abin da ya shafi assignment ko jarrabawa ko wani abu muhimmi na makaranta amma abin da ya shafi addini a daina shigowa da shi mu ma muna da addini shikenan magana once an faru an gama mu ma muna da addini ba ma shigo da namu kuma kar ku shigo da an gama. To amma da ke su ba su da tarbiyya abinda aka karantar da su a coci shine cin mutuncin manzon Allah sai ta tsallaka bata dubi duk magoya ba da manzon Allah yake da su a duniya ba ballantana a Sokoto inda take ta zage shi. Kaga wannan mu abin da muke dauka kawai akwai wasu makiya kasan nan masu son su da zata ko ta rikicin addini ko na kabilanci ko na siyasa shi yasa suke amfani da ita amma ba kawai me ya shafi manzon Allah ciki me ya hada ta da manzon Allah. To kaga ta'addancin da ta yi a sanadin abin da ta yi din nan wallahi zai iya sa a rasa rayukan da dubban mutane in ba kai zuciya nesa ba dubban mutane dan rikicin addini zai iya tashi ko ba zai iya tashi ba idan ya tashi wa ya jawo ita wannan yar ta'adda din
wa mara tarbiyya ita ce daga Matthew Bishop Kuka wannan magana da ka faɗa baka yi adalci ba. Dama mun san kai ba adali bane, mun san kuma dalilin da yasa aka dasa ka a Sokoto cibiyar musulunci, mun sani abin da yasa aka dasa, ai dasa shi akai ko ba dasa shi aka dasa shi akai mun sani. Kuma in ba sa'a ba kafin ya bar Sokoto sai ya tada mummunan rikicin addini wanda zai baza kasar nan. Haka jami'an tsaro ku yi hatara, wannan na ba ku leakage. Yawwa, dasa shi akai in kuka bari ya tada rikicin addini a Sokoto cibiyar musulunci zai fi yaɗu a ƙasar nan. Ƙarshen ta kuma shi ƴan uwansu gudu da shi su ɓoye shi a ƙasar waje kamar yadda ake wa rabaran bako wanda ya tada rikicin addini a kafancan a wajen 80s din nan aka ɓoye shi da zuba a gan shi ba. To ku yi hatara da shi wannan jami'an tsaro, yawa ku yi hatara da shi. To mu tsallaka mu je kan matasa da suka ɗauki doka a hannunsu. Kamar yadda na faɗa a musulunci, waɗanda suke zartar da hukunci duk da aka zartar ko na zina ne ko na shan giya ne ko na sata ne, duk wani haddi, duk wani abu da aka zartar wanda yake ɗabbaka shi yake aiwatar da shi, shugaba ne ko wakilinsa kamar alƙali shi ke zartarwa. To me yasa waɗannan yara suka ɗauki doka a hannunsu? Abin da yasa suka ɗauki doka a hannunsu hukumomi suka saka, hukumomin ƙasar nan, gwamnati ne ta saka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, nayi rantsuwa gwamnatin ƙasar nan, lalacecciyar gwamnati wadda ba tsari, ba bin doka, ba aiwatar da doka, ba adalci, ita ta sa waɗannan matasa suke ɗaukar doka a hannunsu. Ko mutum ya so ko ya ƙi haka yake. Me dalili? A Kano akwai da ya zagi manzon Allah, wani ɗan bid'a, an zartar da hukunci a kansa, an kai kotu an yanke masa hukuncin kisa. An aiwatar? Ba aiwatar ba. Gideon da ya zagi manzon Allah a Kano an masa wani abu? Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.